sannan yanzu tana son ta dinga kwalliya, tana da 'yan bukatu, ka a batta ta ga wani abu da zai burge ta irin na mata, inda hali a gaya mata halin za in babu a gaya mata, sannan ka a sa mata rayuwa mai tsada domin ta wanda zai aure ta ba zai iya a nuna mata rayuwa tsaka-tsaki kuma a nuna mata cewa za ta iya sarrafa komai, za ta iya cin komai, kuma za ta iya dafa komai. Ta iya abinci mai tsada, ta iya mai arha, ta iya gasa nama, ta iya dafa shi, ta iya farfesu, ta iya miyar kuka, ta iya abin nan, hannunta ya fada tun a gida. Akwai wani guri da muka je aka yi abinci kala-kala, sai uban yake gama da ce kun san wanda ya abinci da ce wallahi 'ya'yan gidan nan ne suka yi, uwarsu kawai tsaya ta akan girkin kawai, su suke mana abinci yanzu. ita kowace ta iya, wannan ta iya min, har gasa ake uban yazo a ce baba dan haka ji dan Allah ba fita to gobe ke zaki mana. Ice duk wannan dabara nake musu, hannun har gasa yake sawa. To kaga ana ya kamata a sa yara gasa. Ke uwa yanzu sai ki bar yake ita za ta yi mai gida, a ɗanɗana a ji ta yi daɗi, a yaba mata kuma a bata kyauta akan cewa ita ta fi iya miyar kuka a gidan, ita ta fi iya miyar kaza, abincin da dinza aka kasa dafa su. Dan da ake san miya kaza za ce to wacce ke zaki, sai a ce wacce ce zaki. To kaga wannan duka reno kake saboda wani gida za ta, a nuna mata in an yi baki ta zo ta kai su ta koma gefe. Yanzu akwai wanda yake ce min babarsa ce ta nemo masa aure a wani gida saboda ta je gidan ta tare da yaran gidan a nutse. Amma akwai gidan da zaka je baƙuwa aka yi, yaran suka ɗauke takalmin tawari ɗaya, uwar kamar ta binne kanta, aka zo aka ta neman takalmin matan nan ba a gan shi ba, yaran ta tara su a gaban baki tana dukan su, ku fito musu da takalmin su. Inna lillahi, sun kunyata ta. Wasu yaran za a shigo gida su ta hayaniya, an yi baki da bari yaran nan kaza ka hawa ta ma ta fara la'ana da zagi saboda ba ta yi musu tsarin cewa in an yi baki wani wajen ba ku zo ku gaishe su, in ku gaishe su ku koma gefe. Duk wanda ya mun surutu ko ya ɗaga murya ko ya hayaniya a gaban baki na ko kai kaza, wallahi zan maganin ku in suka fita. Ga bulala ta can kun ganta a rataye, dama an ce a rataye bulala, ita wannan ratayyen bulalan ba ta duka ba ce, ta barazana ce. Ai bindigar da aka ba dan sanda harbi zai yi da ita, ta soja dan ya harbi ne sai ta ɓaci. Amma kaga mun an yadda an ba dan sanda kulki, an ba da bindiga, an ba da ankwa, wasu lokutan ma za ka ga an fito da motocin yaƙi ana zagayawa, da ai barazana ce da tsorata abokan gaba. To wannan da annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku rataye bulala domin yara su gani, wannan sakon da yake isawa ba kadan yaro yana tsoron duka, ba kuma dukan zai ba, shi in kana dukan kuma sabawa zai, amma dinga tsorata shi da duka, kuma wata ya riga an masa guda daya sai a dade ba yi ba, yawwa a dade ba ai ba. To saboda haka wannan ka nuna musu to kaga da an yi baki zaka kai gidan yara a nitse, ba za su yi miki hayaniya ba, ba za su zo su takura bakinki ba, ba za su yi wani rashin ladabi da za a fita ana zaginki a gari cewa ‘ya'yanki ba su da tarbiyya ba. Matan ki nuna musu nutsuwa, sun yi baki a zo wata daga nan ma za ta samu miji, domin a cikin baki nan da suka zo tana da ɗa, wata tana da ƴar ƙawa, wata dama tana neman ina za ta samu ɗanta ko jikanta ko ɗan uwanta ko ɗan ƴar uwarta miji. Daga nan sai ki ga ba sai ‘ya'yanki sun yi an ta ba da hotunan su ana zagaya ba, daga nan za su samu miji saboda waɗanda suke kusa sun ga nutsuwarsu. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.